Abokaina barka da warhaka, Wannan ne ke muku gaisuwa daga nan birnin Beijing. A yau zan nuna muku yadda ake yi wa mutane allurar rigakafin cutar COVID-19 a nan birnin Beijing. Ga mutane suna kan layi suna jiran shiga cikin wurin karbar rigakafi. Bayan samun sakamakon gwajin zafin jiki za a iya shiga ciki. Bayan mun shiga ciki za mu ga akwai layi guda biyu, sannan kowannensu idan mu bi shi har zuwa ƙarshe za mu ga likitoci suna jira mu domin yi mana allura. A nan za a yi rajistar bayani game da mutum da tantance yanayin cikinsa don tabbatar da yanayinsa. Bayan an kammala yin allura, dole a jira a wannan gefe har zuwa wasu mintuna 30 don tabbatar da cewa ba wasu alamu na rashin jin daɗin jiki. Hakika ni ma an yi mana allurar rigakafin cutar COVID-19 wasu kwanaki da suka wuce, sannan sauran mako biyu za a saka yi mana allura ta biyu. Abin da na ji shine allurar ba ta sanya jikina ta nuna wata alama ba. Kana na tambayi likitocin da ke wurin nan cewa ko a cikin mutanen da aka yi musu allura rigakafi akwai waɗanda da suka ci gaba da kamuwa da cutar COVID-19 sun ce ba su taba gani ba. Don haka ma ya cewa allurar tana da inganci kuma tana da amfani wajen kare mu daga cutar COVID-19. Don haka idan kun samu damar samun wannan allura, kar ku yi shaku, bari ku karbi allurar domin kare lafiyar jikinku da kuma taimakawa dakile cutar COVID-19. Ni ne Wannan daga nan birnin Beijing nake cewa sai wani shiri na daban ku kasance lafiya.